dan Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ba dan ni ba in ci arzikin Annabi Muhammad ai man sharing wannan bidiyon ya je inda ake so bidiyon ya ji dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cin karen da ake mana ba babbaka yayyawa. A ce a jihar Katsina local government kamar Dandime, Sabuwa, Faskari, Malumfashi, yan ta'adda na shigowa misalin karfe 8 gama isha'i a ce yan ta'adda su zo su kashe mutane. Gwamnati ba ta cewa komai da an yi abin an yi postin an yi waye an gama. Gwamnati ku ji tsoron Allah. Ku sani amana ce akan ku Allah ya baku kuma Allah sai ya tambaye ku akan wannan amanai. Kada daɗin mulki ya ruɗe ku da wasu kuɗi da wani abu da kuke yi, ku ki yi wa mutane gaskiya da adalci. Da ku da 'yan ta'addan da duk wanda ke da hannu ko wani shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko wani sanata ko wani ciyaman ko wani kansila wallahi duk wani mai wata madafar iko ya sani sai akwai ranar da Allah sai ya tada shi a gaban wa'annan mutanen da ya wakilta kuma sai ya bada ba'asin yaye wannan mulkin. Shi fa Allah baya son zalunci. Allah ya ce a cikin hadisul qudsi ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ya ibadi. Allah ya ce ni kaina Allah na haramta ma kaina zalunci, na sanya zalunci a tsakaninku abin haramtawa. Allah ya ce kan mi zalunci. Kuna kallo ana zaluntar mu, hanyoyinmu suna gagara a bisu. Hanyar da ake dan takama da ita hanyar Funtuwa zuwa Kano zuwa ina ne, ita ma hanyar yanzu fulanin nan tara hanyar nan suke yi da rana tsaka. Kwanaki an harbi wasu, an shigo Dandime wasu na masallaci an kashe su, a Malumfashi a wani ƙauye cikin Malumfashi an shiga an buɗe masa wuta suna sallah. Wai gwamnati dan Allah me kuke so da mutane ne? Sannan mutane da zaluncin da gwamnati ke masa za su ji ko kuma da zaluncin da wa'annan 'yan ta'addan suke masa za su ji. Yanzu mutane wani ya yi noma, wallahi wani noman ma da ya bashi ya ci wani rance ya ci ya je yi wannan noman. Amma a jihar Katsina local government Dandime an samu ma'aikata sojoji sun je suna girbe ma mutane masara saboda zalunci. Tun farko ba a ce kasi ba, sai da suka noma abinsu. An je ya girbe masu masara ake yi, sai girbe masu masara ake. Wannan adalci ne ko rashin adalci ne? Wannan ba fa adalci bane ba, a gaskiya kenan. Ni na fito ina wannan maganan ne ba wai dan in ci mutuncin gwamnati ba, ko da ina so dan Allah mai girma gwamnan jihar Katsina. Dan Allah a duba wannan matsalai. Ga duk wanda yake da wata madafar iko, wanda ya san yana da ikon da zai sa ko ya sa a bari, dan Allah a duba a taimaki bayan Allah nan da suke rayuwa. Akwai mutanen ƙauyaku. Wasu in an dame su a ƙauyakun sai su yi hijira sai su dawo cikin gari. To cikin garin ma barayin nan shigowa suke yi. Dan Allah ai mana adalci. Dan Allah ai mana adalci. Dan Allah ku yi mana adalci shugabannin da kuke mulkan mu, ku yi mana adalci. Ku sani wani abu baya hana dan adam ya mutu. Idan kuɗi na hana a mutu, Alhaji Aminu dan tata ba zai mutu ba. Idan mulki na hana a mutu, mai girma Janar Muhammadu Buhari ba zai mutu ba, yau yana kabari. Kuma halin mutum jaransa, in ka mutu abin da kai mai kyau shi za a faɗa. Kuma 'yan ta'addan nan ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya kashe wani rai ba tare da wani haƙƙi ba, zalunci kawai, wallahi sai Allah ya tada ku a gabansa meye ma ka kashe shi. Idan ta yin wannan abu aka yi maka ce ba za ka yi ba, rashin imani ne. Don haka jama'a, Ubangiji Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Jihar mu Allah ya kawo mata zaman lafiya madawwami. Dan Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ba dan ni ba in ci arzikin Annabi Muhammad ai man sharing wannan bidiyon ya je inda ake so bidiyon ya ji dan Allah. Sannan dan Allah ai mana adalci. Dan garin Dandime ba zaman lafiya, kullun shigowa ake yi, da an yi magariba jama'a ke tafiya gida. Ai mana adalci. Mu adalci muke so. Dan Allah ai mana adalci, dan Allah dan manzon Allah. Duk wanda ya ga bidiyon nan a taimaka ai mana sharing, wa'anda kuma aka kashe Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama.